kwakiya ne. Gidan Yantara gidan ƴan kwalisa ne. Honorable. Jaji makatu. Honorable namu. Hajiya. Wana da yawa. Sai alkhairi honorable ya gajiya. Wallahi alhamdulillah. Ya ayyuka kuma. Na yi mamakin gane gidan nan da kai. Ai gidan naku ba goye bane. Ina sauka na ci gidan Yantara. Wallahi yaran sai kai. Gaskiya gidan kan sananne ne. Gaskiya ne. Ai na ga alama. To ya ayyuka ya. Alhamdulillah wallahi alhamdulillah. Sannu honorable. Assalamu alaikum. Alhaji Musbahu. Ya gari ya aiki. Ka jira na office na dan je wani abu ne gaskiya in na gama sai na zo yanzu. Sai kuma ɗayan motar na gaskiya ba da ita za mu fita ba saboda yanayi ka gaje ta dan ba mu matsala gaskiya. Yau ka fito da ɗayar in so in na da sai in kira ko sai mu ci. Babu da zan kira kai Allah ya. Honorable namu. Hajiya na fita ga waya ne mun abuwa. Ba komai. Hajiya kin fata bat. To kai baka neme ni ba ne. Ina neman ki. To dai yanzu abin da nake so ki a takaice. Dan Allah ka wannan take kai maki nuna mu cewa na zo. To waye ni? Ai ko ba za ta taba ji a baki na ba. Dan Allah ki shirye ba. To shikenan ba da. Yau yanzu abin da za a yi kin ga an kira na office. Idan na je na gama abin da nake. To in Allah da zan kira ki sai ni sanar da ke wutar da nake. To shikenan ba ka da matsala. Ajaji makatu. Sai da honorable. Honorable namu. Honorable. Ina zan wani sanar da ita. Ai sai da ji ana yi ba ita. Na gaba yayi gaba na bayi sai labari. Gidan Yantara gidan cakwakiya ne. Wace ya ne ba wani ki da wani ɗan wani abu wanda za a ɗan samu a ɗan caji kawai da ni fa kin san idan ba ji na ne ba kawai kai na ya ɗau caji ba kawai da so kuma kin san na lafiya na kaɗai ba kashi. Ka gane baki da kashi ba kuɗi yanzu. Gidan Yantara gidan cakwakiya ne. Gidan Yantara gidan ƴan kwalisa ne. Yan mata ran gari, yan mata adan gari. Ai gano ku ne tsaye shine na taho mu dan tattauna. Ya abin yake? Ga da malam ba abin da nake ganewa ni idan ba jina ne ba a sama ba in gaya maka. To Ba caji da za ka iya. shikenan. Shine problem ɗin ku? Watan so kuke ku ji ku a sama. Kada ki damu. Yanzu inda kuka ji ku a sama kuka caku sosai komai zai daidai bukata ta ba ta biya. To ai ne karba matsala. Kada ku damu wannan ba matsala bane. To ai shikenan ba. Yantara gidan cakwakiya ne. Ya, oga kaga mutuniya. Ai na ga mutumiyan ne a wani lallan dare. Oga ka bari. Haɗin nan yayi ina gaya maka gabaki ɗaya yanzu fresh nake ji da komai. Ya kom. Ga ina haɗin kauri kai mata. Yanda kai ma kwaci na ka bata wannan hari har ba ta sai da kai dara. Allah kuma na shirya Allah. Allah ya kake mana yiwo ne. Kai! Silent mana, my jagaban fa. Caji fa suke magana a bata. Kuma cajin nan na ɗauka na bata a minti 9. To kuma gashi tana neman ta sauke shi a sakon 9. Ai yanzu za a bata babban haɗin ma. Me aka yi ma to? Ai oga nake faɗa maka ba na jin ka gidan tara gidan Yantara duniya ce. To shi yasa kin ga nake ji da wannan yar kwalisa. Gidan Yantara gidan cakwakiya ne. Gidan Yantara gidan ƴan kwalisa ne. Gidan ka gidan ku gidan Yantara. Mutanen ya kuke ya mutumin wata harka ce na kawo ma bayani. Oke muna jin ka. Ga su nan ka ga waɗannan Na gan su. ina so ka ba su kaya yadda ya kamata domin kwakwalwarsa suna buƙatar caji sosai ko nawa ne za a ba ka. Ko nawa kake magana Ba ka da matsala. za ka iya bada 10,000? Karamin kuɗi kake faɗa. Akwai kuɗi fa zan baka 15. To ni kuma na yi alkawari a minti 9 a kuma cikin sakon 9 insha Allah sai sun ɗau cajin da ba dai yarinya ba. Abin da nake so ne. Don haka 15,000 zan baka cash.
ba wahala. Ku kuma idan komai yayi normal ku same ni ina mota. Sai ku fito ku same ni a mota. Ke wani irin haɗi ke so a miki ne? Kauri nake so a yi ɗauki kaina ya ɗau caji sosai. Babban haɗi ke bukata kenan. To ba wahala a ciki amma fa ina da shari'a. Ban fa so na ba mutum kayan da za a kawo min shi nan fa. Ina da yara fa kuma yara na guda 9. To ba damuwa ciki. Normally ba damuwa. To shi kenan so fine. Ke kuma fa? Ni saffa nake so saboda ina so. Ashe ba za ki iya wahalan ba kika ce za ki iya wahalan. Karama kwakwalwa ce da ita ka bar ta oga. To amma dai tana iya rufa ma kanta asiri a minti 9? Dar ne. To shi kenan da ta iya rike kanta. To ni ko me ba da oke ne na cika mata alƙawarin da na ɗauka. To amma nomar ke ma da haɗin da za a yi. Duk za ku ji daɗin ta. So amma ka gane ba wai magana taliya ba. Wannan yaro sarkin yaƙi Allah ka kula da shi dan iska ne lamba 1. Ai ni zan gaya ma dan iska ne. Ni da kullun sadonin kanwata na rantsi da Allah idan bai wasa ba in ya ƙara zuwa sai na ɗauki tabariya sai na shinki mai shi sai dai duk abin da zai faru. To kai ya akai ka bari har ya gane kanwarka ce. Dai bari. Tsayi. Wallahi ni ma zan taya ka in dai shi ne. Ai dan iska ne lamba 1. Wallahi tallahi. Yadda ka san a gidansa ba mata. Wallahi tallahi. Shi wannan ma dan iska yanzu kai yanzu in ya aure ma ba daina yi ba ma daina zai ba. Da za mu yi hali ba sa halin sa ran da Allah. Ni hali ba zai taɓa ba sa halin sa. Ba zai taɓa ba saboda wallahi yanzu in sai Refa kai me kake kallo ne? wani kaya na gani wallahi. Ba hakan? Wannan din? To bari an gaya maka ji. Wannan da kake ganin ta kai a gidan tara take. Wallahi na san muddin ka zo da wannan magana ba za ku taɓa ririta ba. Amma da zaka ji mata magana iskanci ko ai wallahi hannu biyu za ta karbe ka. To in banda abunka Salmanu idan na je in Allah ya taimake ni na tsamo ta daga gidan nan ba na yi jihadi ba Allah sai ya bani ladan jihadi. A hakan? Ni na gaya ma za ka wallahi ba zan bari dai kayan da ya bari ya wuce ba wallahi. Ba za ku taɓa ririta ba. Wannan gida ne? Ai kana dan shafa na ka tsana ce shi. Gidan Yantara. Tara ne. Yanzu za mu je ko kuma mu bari sai sai zan ce ma Allah ba da sa. Gidan ku gidan Yantara ne. Yara sai kace da gida saboda Allah. Shara duk yaji ina jima awar suka ci. Hajiya shara kike kama ne kar. Kawai daga farka mutane guri. Soko. Ka zama namiji da Allah cikakke. To Hajiya babba ni da mun taimakon ki da zoyi kin ga tafiya ta. Dube shi. Wallahi yanzu ba irin da bane. Daga ni sai kai a cikin gidan nan. Wallahi idan ka musai duka kan juya ka. Ai marasa mutunci. Ƙawata ba wani labari ne? Ina wani labari? Ke ina gaya miki na karaɗe banki na je banki. Kin ga ɗan adam kai da kuɗinka. Wai babu kuɗi layi kamar ya kashe ɗan adam? To ni ƙawata mai POS ɗin ma da na je in mai karansu kakin yi. To masu POS ɗin area nan kaf na zagaya. Na gaya miki gaba ɗaya wai babu kuɗi a gurin su. Haka na da wahala. Ai yanzu sai ki karaɗe garin nan gaba ɗaya baki samu. Kai muna cikin wani hali. Wannan lamarin canji dai mukan da wayar muna cikin wani hali ƙawata. To Allah ya cire mu dai. Gaskiya dai akwai matsala. Allah ya mu dace. Baba? Ko kuma me kuke kallayi? Baba na rako ƙawata kadi ne. Yayi kyau. Baba da man kana raye? Ina nan na raye. Ka bar mu duk tsawon wannan lokacin? Wallahi to gashi dai na dawo. San da zuwa baba. Kada ya haka. Kin san me a ciki kawai zaki da kuma mun jaka? Jaka ce zan karɓa maka in kai maka gida. Ba ruwanki da zakata.
kin san me a ciki? Gidan Yantara gidan cakwakiya ne. Wannan wace ce? Baba Kadi ce fa. Kadi ce? Mu ce baba. Sanni da zuwa. Kadi ce ta girma haka? Kadi. To Kadi, bari in ƙara To baba sanni sai mun shigo. Baba ya haka. Ki bari kawai, kin san can wajen balangun nan gaba ɗaya ba hanya ce mai kyau. Ba wani abu wanda za ka yi tuntuɓe amma nan daga zuwa sai wurin kwazazzabu. Sani to baba. Yawwa. To Kadi ba da ma sai kun zo. To baba sai mun zo. Ku tura ita fa. Ahan baba. Yawwa. Yawwa. To baba ka je mana. Ku gaban ka baba. Duk zafin kanka ko iya yaudara suna saman ka ne. Domin gida da ka zo na zaune a bayyane. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salamu. Wannan abu ya da tsintsiya haka kamar kin ga wani aljani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji kai ne? Kwarai kuwa. Ga zahiri ma kina gani? San da zuwa Alhaji. Yawwa. Wata da watanni Alhaji baka cikin gidan nan? Lokacin dawowa ta yi mun tafi nema. Kin sai da yanayin nema yake. Ina ita mai wannan ɗakin? Ka sai ta ba ta zama. Ta fice ka ta bulaguro. Wancan ɗaki fa ina tafi? Duka bin kenan. Ita ma ta fice. To yaran gidan ba? Yara ka san zarar gari ya waye. Kowa sai fita neman abin da zai kai bakin salati. To kin san me nake so da ke? Gobe idan Allah ya kai mu ki faɗa wa kowa ina da zama da kowa da kowa. Za mu tattauna magana. Allah ya kai mu. Yau. To kawo jakar daloli ne a ciki. Wannan jakan bani ba da ita bani ba da aranta. To. Da kika ganta nan daloli ne kika ganta a hannuna na rike ta haka. Rike dukiyar ka kenan. Gaskiya Alhaji. Yawa daloli ne a ciki. Bana ba wani ajiya. Bana ba wani rike mu. To. A hanya ma mun haɗu da mutane da dama. In kawo jaka su rike mun na ce a'a. Na hutar da su. Ni dai na faɗa miki gobe ina son zama da kowa da kowa. Har su waɗannan da ba sa nan da mata. Da yaran gaba ɗaya duk ina son zama da kowa. Gaskiya ne Alhaji. Yawwa. Duniya ta samu. Ni kake gudu da kana ce kawo rike maka kake wani a'a. Ba gudun ki nake yi ba. Ke kin san abin da ya faru irin masifar talaucin da na shiga a nan gida. Kowa gudu na yake. Saboda haka yanzu na je na samu 'yan daloli na ba ku sanya aka na shiga na fita na samu daloli na ba. Saboda haka wannan jaka ba ni ba da aranta ba ni ba da rike mu. In zan kwaɗi abin da zaki ga ya raba ni da ita bacci ko baccin ma tana da ita zan yi dinga yin fulo. Yanzu bari in je dan watsa ruwa zafi nake ji. Iko sai Allah. Alhaji kenan. Rayuwa duniya kenan. Kaga wai ni yake gudu. Wai da jaka yake ta wai da daloli a ciki. To ina ma faɗa haka sai ma wani ya ji. Ya wuro mana gida cikin dare saboda Allah.